Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mazari. Joni. Ya aiki. Alhamdulillah. Ya kwana da yawa. Sai godiya. Jaman mako ina son ganin ka. Lafiya? A lafiya lau. Abin da ke bani mamaki da abokinka shi ba kayan ƙauraye yake sawa ba sai ya ga dama, amma idan ya je daji sai ka ga ya kamo manya-manyan namomin daji. Saɓanin yadda muka san ƙauraye yadda suke a cikin gari, za ka gansu suna tafiya da kayan ƙauraye a jikinsu. An gaya ma wani ƙauran gaske ne? Ai za a yake samu. Kai kanka in ka fita Allah ya yi baka sa'a sai ka harmo ka kamo. Ni? Ka! Ai ko ba da ni ba. Ran nan ma a bayan gari ka za ta firgita ni. Sai da na saki hitsari ina gani ya fi so 80 a wanda ina gudu. Ka ganni nan? Ina jin ka. Da asiri da komai. Na bi shi. What? A hakan? To ni dai iya sani na a garin nan. So biyu na taɓa jin an ce ka kamo ɓeraye. Ɓerayen ma ban gansu da idona ba. Kuma bari in gaya maka, duk garin nan kowa ya san cewa mai dawa jarumi ne. Kowa ya san cewa shi jarumi ne, kuma ya yi abin jarumta. To kai ma ka je ka yi wani abu na jarumta. Mutanen gari su gani su rika cewa kai jarumi ne, sannan in tabbatar. Kuma mu ma mu faɗa. Ai abin da muka gani shi muke faɗi. Aikin banza. An gaya maka. In ka ji haushi, kai ma ka yi abin da za mu gane cewa kai jarumi ne a garin nan. Sai mu rika faɗi. Aikin banza aikin wahi. Kai? Yanzu ni Joni ke kallon tsaban ido na yake gaya ma haka. To wallahi ya zama dole duk yadda zan yi in yi. In ɗauki matakin da nake ganin ya dace a garin nan. Domin in ba haka ba akwai alamun za a ci gaba da raina ni. Duk wanda ya taso mai dawa shi ke gani a matsayin jarumi, ni shi kenan jarumta ta ba a gani. Ni fa gashi jiya mun je aikin alhaji mun dawo hannu rabbana bai ma sallame mu ba, gashi kuma na je yau yana maganin ma ba labarin aiki. Ah tambo da aiki lafiya lau. Ina cikin damuwa bashi kuɗi na makaranta mun naira 2000. 2000 me zaka da 2000 ka tambayin bashin 2000 hankalinka a tashaka. Wallahi bashin kuɗi ne na aure mai dawa, kuma mun yi alƙawari da shi kwana 3 zan bashi, kuma yau ne cikin kwana 3 gashi ban samu ba. Ka Dijam, kai ko ka rasa wanda zaka ansa bashin kuɗi a wajen shi sai wajen mai dawa, mutumin da bai san babu ba balantana mutunci, amma kai har ka je ka kinkin wani naira 2000 wajen shi. Kai dawaki wallahi lalura ta rashin lafiya ita sana ansa kuɗi a shi. Ta Allah shi kiyaye, gashi ni kam ka same ni waje na ba ko sisi tambo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan har mai dawa bai samu kuɗin nan yau a hannuna ba, ya shiga ku zai turo tare ta san bai da mutunci. Gaskiya kam, amma insha Allah za ka samu, ka shiga cikin gari ka tambayi wasu, ko da rabi ka samu ka bashi wataƙila da ya haƙuri. Tabbas haka za yi, dan haki na gode to gurin ta ji. Tambo ne ka dawo. Ta Allah ya rufa mana asiri. Wannan harka na kuɗi haka da mai dawa. Wai yaran nan dama da nace kawo kan kan abinci da kawo. Sabin Allah da nabi. Wanda yaran an yana son. Assalamu alaikum. Dawaje. Mutane na. Ya gida. Lafiya lau. Bari sanu. Yawa. Ai ina ta tunanin ko ba zan same ka da a gida ba. Wallahi na. Kai da wai kai ta hayaniya haka. Yaran nan ne saboda wulakanci. Na zo isa ajo kar da kan abinci sun yaje mu. Saboda Allah. Ni hakuri da kare a ce ya kwana bai ci ba, ni kwana ce kwana ban ci ba. Ba da matsala. Ni kai da haka nike. Kudi nike so da Allah. Ka ara mun. Wata 10,000 ko 20. 10,000 ko 20. Babu ya. Amma da shi na sai da ka gani. Kuma kai na wani. Yanzu yan kudin da suke cikin na ba su da yawa. Ba su wuce 1,000 ko kuma ba su kai ba ina. Bari in baka al'adar 500. Tunda ban baka al'ada ba, ka ga sai baka al'ada. Ka gane ai. Ka ce ka kwashi karnuka ka sai da. To kuma duk ka ce ba kuɗi mai yawa. Ba shi haka. Amma da kana ji. Ni ma ka ga waɗannan su kaɗan nan yan kwallo sun to waɗannan ɗin an ban ɗin ne ko ba shi ne? La'ada ne. La'ada kan nan. Ina son wallahi. La'ada kan nan. A'a.
ko ba haka dawa tana buɗa muku a hakan garin ba dajin bai shigo amma kai sai dai kan harbo gada kan harbo mazo kan harbo gonki kai ina son ka mai dawa amma ba ka manta hatimin nan a taimaka mana da hatimin nan tun na kakana ne na 27 da ya zo mutuwa ta ya ce a bai wa kakana na 26 shi ma da ya zo mutuwa haka wannan ma da ya zo haka shi har wannan hatimin ya zo kai sai sa nake ta cin moriya sarki kamzar ai ba a samu mai dawa ma ko su da suka yi dawa ba su yi dawa irin dawa ba yanzu dai ka gane to zan shiga daga ciki bari je gida babban yayi matsalan ya bai aje mu wannan abu a gida ne ni kuma matsalan in mai magana a dauke ta sai shi ne arzikin nasu na bar iyali haka aka kwana ba mu dan dora komai ba zan je in samu dan wani abu in sha in kai na gode sai an jima sai ma yara to bar reza ta shirin yara to mai bindiga ka boye mai takobi ma boye in kuma ka ki sila yawa ya gida aiki mazari lafiya lau mazari da magun kan zo to lafiya ina so ka taimaka min da bashin naira 2000 da Allah in kana da shi kai ko me yasa bai ka da kake neman bashin kuɗi na aishi bashi ne a wajen mai kuma je muka alƙawari da shi zan biya shi a shi ba samu ba inda ya hali mazara taimaka mu amma saboda rainin wayo ka rasa wanda zaka je ka anshi bashin kuɗi gurin shi ka je ka biya bashi sai ni zan dauki kuɗi na in baka kuma ka je ka biya wani bashi kar ka mantawa mazari bashi an ji ne zai iya fara kan kuwa mazari tunda ba zan samu ba dan Allah ka zo mu je ka taimaka ka raka ni gurin shi mu je in bashi hakuri da kai tunda ka kai abokin shi da zai iya daukar magana ka ko da kwana biyu ne taimaka a ƙara mu bashi hanji ne tana wuyan kowa ni na sa ka je ka dauka ka san baka da abin da zaka biya shi bashin me yasa ka je ka dauko dala tafi ka ban guri ni da na san ma yanzu za ku haɗu da shi bai ka zan yi in ga inda zai ci ubanka dan iska kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un me da laifin me nayi kuma tambo nake ne tambo ai dai yau ba haɗu da shi ba amma dai inda yake zama waje sai gire ne mai shayi can gangare kana zuwa za ka gan shi shikenan nan yake zama kai yaran ne ina ya shige ne daga bari ya je ya ci abinci Talle! zo mana rana na ƙara yi haka Ganiya. ka karya Na karya. ka ci abinci ka kintsa je ka ɗebo mana fatanyu mu tafi gona Ya me haƙuri zuwa gonan nan a yau saboda wannan mutum mai da karen shi kama mana kaza na duke ta. ka kwantar da hankalinka babu abin da zai faru dan bai isa ya maka abin da Allah bai maka ba yanzu ma muka rabu da shi nan ya zazzaga min bala'i ka shirya kawai mu tafi gonan nan tun daga rana ne ke yi ta ji ko Ta wallahi in har na haɗu da yaran nan yau babu abin da zai hana sassara shi wurin je gida saboda akwai wani aiki da nake so in je yi na shari amma da kuɗin kan sai madara yanzu ga wannan idan Allah ya kai mu gobe Allah ya rubuta kuma ka je ba kai wasa ai hakuri mai shari zan ci goma ya guri gurin da yana zan yi to shi kenan ta kwani kina yana ya bi nan na ayo Allah tambo me daki aiki ai wallahi da maso nake yi taurin ganka eh kaka sake ka ido bi da mai dawa dan na haɗu da shi yana neman ka shi ya ga mishi na gwannan abinda zan ga maka dinga boyewa ai wallahi an har ka bari mai dawa maka ko alquran ka huta to ka tun da an ga qur'ani ka dinga ya boyewa guri ka ga mu ga ni gurin wai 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 can ai duk uban da ya man kankara Allah sai na mai ta itaci
dawa dai aboki na je kawai sai na samu labarin ka fita ka kamo ka harbo gwanki. Wannan karamin alhaki ne. Akwai kwanaki da na fita wani fita da nayi da na haɗu da wani maciji mai tawayen tarabto. Maciji na tawayen tarabto? Sai wannan karamin al'ajabi ne. Na harbe shi ta harbuwa. Ni ma sai na rikida na koma maciji. Sai ya rikida ya dawo zaki. Ni ma na rikida na dawo zaki. Ya ƙara bata sai dawo giwa. Ni ma na dawo giwa kai ƙarshe zama itace. Da ƙyar da samu na kashe macijin nan. Ka ce ka kaman wahala jiya. Jiya ina cikin tafiya. Ina farauta. Sai na ga wani zomo. Da karnuka na suka bi shi. In suka taro shi nan sai ya koma nan, in suka taro shi nan sai ya koma nan. Lokacin da Allah ya taimaka ya wata gabana na sa kere ina sa kokara zan buge shi kawai sai na ga ya bace. Wannan ma ni ne dan macijin nan ba karamin gabe ba maciji bane. Wai la ilaha illallah ƙarya nake wallahi maciji ƙarya nake. A sati mai zuwa. Juya mu je. Me yake faruwa? Mun je gona ni da mai dawa. Kawai muka ga mutum ya tun faro mu babu kai. Subhanallah. Bari in ɗaura waɗannan abubuwan in je daji in ɗebo maganin nan. Idan na ɗebo maganin nan na haɗa duk uban da ke wannan tura-turan ma in ma me na kuma sai na gaishe. Amma baka tunanin cikin mutanen garin nan ko wani ne ya taɓo mana aljanu? Me dawa? Ina jin ka. Na ji abun kunyan da ka aikata jiya. Abun kunya? Lokaci yayi da zan yi amfani da wannan daman don in nema ma kaina suna a garin nan. Duk ran da ka ga yaran na ba kafa ɗaya billahi lazini ne. Idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sake su.